Shin ka san cewa akwai waɗanda idan kai connecting Xender da su kuka sharing ɗin fim ko waƙa ko hoto za su iya kwafar wayarka? Wannan shine ake kira da phone cloning. Daga kun yi connecting ɗin wifi ko hotspot da wayarka tsakanin wayarka da wanda yake da wannan application na cloning. So kafin ku gama tura abin da za ku tura a wannan lokacin zai yi ƙoƙari ya kwafi duka wayarka, applications da duka data da kake da shi akan waya. Idan ya kwafa to yana da damar da zai juya ya sarrafa wannan abubuwan ya bibiye ka ya samu damar da ya saci wani abu daga wurinka kamar banki ko abin nan. Cloning wato ai duplicating, a samar da abu iri ɗaya da yadda na ainihi yake, yadda idan ka kalle su ba za ka ga bambanci ba. Haka shi ma phone cloning yake. Idan kana da wayarka kuka yi connecting Xender ko kuma wani ya zo ya kama wifi ɗinka, hotspot ka kunna hotspot ɗin ya zo ya kama, yana da damar da zai iya sata files da suke akan wayarka zuwa kan wayarsa. Abu mafi muhimmanci a koda yaushe shine ka kula ka san da wa za ka dinga sharing ɗin hotspot ɗinka, hotspot ɗin wayarka da kuma wifi ɗinka. Ka san da wa za ka dinga sharing. Idan har za ka dinga sharing da strangers, kawai mutane anyhow, to kana cikin hatsari domin za ka iya gamuwa da waɗanda suke da waɗannan application a wayarsu. Idan kuka yi connecting za su ɗibi data ɗinka, duka abin da kake da shi za su kwafi wayarka same as kamar yadda kake da, su zamto suna da ita. Za su je su duba, za su ga me kai ajiye, yaya ake yi kake sa password ka shiga application na bankinka. Ya yi duplicating ɗin komai yana da shi, mobile apps ɗinka da komai da komai yana da su akan wayarsa, don haka yana da damar da zai transfer daga cikin account ɗinka saboda ya riga ya kwafi wayarka, ya yi duplicating ko in ce ya yi cloning. Dan sunan application ɗin kenan cloning, phone cloning app. Ka duba a Play Store ko App Store za ka samu irin waɗannan makamantan application ɗin. So akwai waɗanda suna da nasu na sirri wanda ba wai sharing ɗinsa suka yi a Play Store ba, su suke da nasu na sirri sun creating domin su samu damar da za su zalunci wani, su sace masa musamman kuɗi a banki. Ka yi following ɗina sannan ka yi liking ɗin wannan bidiyon, ka yi sharing ɗinsa kuma domin wasu su amfana. Mu haɗu a wani bidiyon.